Mun gamsu mun ba Haidar Kaura dukkan mu mun amince da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abun fitanta da Na saka murna gare ku Kaura yau kun saba jinin waliyai. Muniru jikan Aliyu Haidar Musa Kaura akwai waliyai. Kauran nama da mai tarihi kowa ya san akwai waliyai. Jinin dan Fodiyo Maniru Haidar yau ba shakkun jinin waliyai. Kaura Maniru ta kace komi da kaso baya gagararka. Yan Kaura sun kasa munar sun ce mana ba wanda a irinka. Abinda duk suka so su faɗa ma ni na san ba shi gagararka. Muniru tun bai da kodari komi ya samu yana ishe mu. Jinin alheri Maniru Haidar jikan sarkin musulmi Mandir. Inda garai da lafiya ai sai kai sarkin musulmi Mandir. Jikan Usman dan Fodiyo mai alfarma tilas mu kai da Mandir. Masu adawar Maniru Haidar duk ku ji tsoron ubangijinku. Mai farar aniya mai farin jini Munir ka sha addu'ar iyaye. Munir ya samu tarbiyya kuma an shirye ba shi shaye-shaye. Ya tsara bautar ubangiji kuma ya san duk martabar iyaye. Kai ta abin da kake so Maniru Allah zai kara martabar ka. Jagora ne na gaskiya Munir mun gaishe ka ginshike mu. Mu kan don mun bi sai Maniru domin samun shi na ishe mu. Shi muka so babu kanuka na Munir in ya ci zai kula mu. Saki cikin ka uban jikin Munir ka zan uban marayu. Jinin alheri Maniru Haidar al'amari mai yana da tsoro. Toron giwa mai ban tsoro Munir sai na kira ka toro. Haban gulbi mai wuya fito Munir jan zakin da bai da tsoro. Kwamaran ne Maniru Haidar sai da iya wuce a nunai. Mai imani mai tawakkali mai tsoron Allah Maniru sannu. Mai tauhidi na gaskiya Munir mun gaishe ka sannu sannu. Mai kirki ne bawan Allah mai imani Maniru sannu. Abinda duka ka nema Munir Allah kawo shi gwamnatin ga. Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abun fitanta da kawa. Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abin fitan talakawa. Mun gamsu mun ba Haidar Kaura dukkan mu mun aminta da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abun fitanta da kawa. Da sunan Ubangiji na sarki mai rai da lafiya na. Yayyo uwa ubana yayi mu ne don murin bauta. Kare ni shirkan makiyana in za su ke ta tata. Domin Rasulun manzon Allah abban su fati annabi dan gata. Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abun fitanta da kawa. Mamman zaki uban maza ka da Kaura karfin gaba irin ka. Siyasar ka ta yi kyau Maniru har yanzu ba irin ka. Allah ya marabo Maniru ka kare da lafiyar ka. Zaki na gwamna Dauda Mandir Allah ya kare yi maka talala. Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abun fitanta da Mandir kawa. ka san uban mu yau sannan yau kai a uban marayu. Mandir shi ke raban abinci don Allah don mu je mu rayu. Mandir shi ke raban turare ga shaidoji a ba marayu. Abinda Mandir kai jihar ga in baccin gwamnawa kai nai. Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abun fitanta da kawa. Jagora mai gida na jan zaki mai dubin masoya. Haidar ka samu shaida Kaura Mandir an shaidu mai da yaya. Haidar ga gaskiya gare ga tauhidi ba shawara kwaya. Karar rike gaskiyar ka Mandir Haidar Allah ka zai tsaya ma. Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abun fitanta da kawa. Siyasar mu mai dalili domin gwamnan muna kula mu. Allah kam ya hana mu jin kunya don mun samu mai kula mu. Komi gwamnan gana yi mun sannan kuma Maniru na kula mu. Ba ni da haushin komi zan fara ban san kwanan bakin ciki ba. Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai. Kauran namu da sai Maniru jirgi abun fitanta da kawa. Alheri Maniru Haidar al'amari mai yana da tsoro. Toron giwa mai ban tsoro
mannar sai na kira ka toro abban gulbi mai wuyar fito mannar jan zakin da bai da tsoro kwamaran ne Maniru Haidar sai da iya wuce a nunai Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan talaka masu adawa ku bar adawa mannar Haidar duniya ne komi san zuciyar mutum ai ya san zabo yana da zane Allah kare ka mai gidana mannar jigon farin ciki ne mannar ka zan uwa ubana banda na duniya Najeriya ga Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan mai talaka imani mai tawakkali mai tsoron Allah Maniru sannu mai tauhidi na gaskiya mannar mun gaishe ka sannu sannu mai kirki ne bawan Allah mai imani Maniru sannu abinda duka ka nema mannar Allah kawo shi gwamnatin ga Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan talaka baban yan kwangila Manir Haidar da fadin Najeriya ga Manir Haidar duniya ne ya gane fadin Najeriya ga inda ga rai da lafiya Manir sai kai shugaban kasar ga bani da shakkun Manir Haidar dan na san rayuwar shi mai kyau Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan talaka jagora ne na gaskiya Manir mun gaishe ka ginshikin mu kan dun mun bi sai Manir domin samun shi na ishe mu shi muka so babu kanin kanin Manir iya ci zai kula mu saki jikin ka uban jikin Manir ka zan uban marayu Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan na saka talaka murna gare ku gaura yau kun zaba jinin waliyai Manir jikin Aliyu Haidar Musa kaura akwai waliyai kauran na da mai tarihi kowa ya san akwai waliyai jinin dan Foliyo Manir Haidar yau bai shakkun jinin waliyai Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan jinin talaka alheri Maniru Haidar jikan sarkin musulmi Manir inda ga rai da lafiya ai sai kai sarkin musulmi Manir kan Usman dan Foliyo mai alfarma tilas mu kai da Manir masu adawa Maniru Haidar duk ku ji tsoron ubangijinku Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan mai farin talaka aniya mai farin jini Manir ka sha addu'ar iyaye Manir ya samu tarbiyya kuma an shirye ba shi shaye-shaye ya tsara bautar ubangiji kuma ya san duk martabar iyaye kai ta abin da kake so Maniru Allah zai kara martabar ka Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan kai talaka ciyaman Maniru kaura ga sanata nan muna jiran ka ba ka da gefe Najeriya kuma kaura Maniru ba irin ka Maniru ka kaki wannan karfe an dauko babu masu sanata na arewa da yardar Allah Manir har ka yi ka gama shi Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan da talaka kudi na ga haidara kuma shi aji wanda mun ka zaba mu kan mun gamsu mu amince Manir Haidara mun ka zaba ba wani dan takara da ya kai Manir har gamna shi ya zaba Manir Haidara inuwar talakawa ka sha gaban su Manir Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan talaka Gaura Maniru ta kace komi ka kaso baya gagara ka yan gaura sun kasa mana sun ce mana ba wanda a irin ka abinda duk suka so su faɗa ma ni na san ba shi gagara ka Maniru tun bai da kodari komi ya samu yana ishe mu Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan talaka Allah sarki Maniru Haidar yau gaura ka zama ciyama wurin al'umma ka ya cika yan gaura nan zafi kai ciyaman ga ka ciyaman Maniru gaura kai a alban Manir ciyaman kai a alban Maniru Haidar wai dai tun yanzu in fada ba Ciyaman Maniru Haidar Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran nan mu da sai Maniru jirgi abun fitan talaka masu adawa
ubangiji ne. Yan kaura na fito mana mun gamsu da zaɓin ubangiji ne. Wannan karnin Maniru ne duk an hana kowa bakin tunani. Maniru Haidara mai gida na jan zaki na uban marayu. Ciyaman Maniru Haidara Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran namu da sai Maniru jirgi abin fitan talakawa. Ciyaman Maniru Haidara Kaura mun gamsu mun aminta da kai ya kauran namu da sai Maniru jirgi abin fitan talakawa.